godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa da kuma dukkan mu'mini ba haka in uwa musulmi Allah madaukakin sarki ya aiko mana da manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ma'aikin Allah aka aiko shi mutane suna cikin shirka suna bautan wuta wasu suna bautan itatuwa wasu suna bautan Isa wasu suna bautan yanayi sai Allah ya tsirar da su ya tsamo su daga wannan shirka da yawa daga cikin su suka musulunta suka nisanci wannan shirka domin tabbatar da tauhidi kadaituwar Allah madaukakin sarki wurin bauta da halitta da kuma jujuya al'amura shi yasa Allah ke cewa ce ne musu sallolina da yanke-yanke na da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya don Allah ne ma'ana ba zan hada wani da Allah wurin bauta ba ba tarayya ba zan hada shi da wani wurin bauta ba wannan hali kenan na mu'minai saboda haka ƴan uwa musulmi mu yi hankali mu yi iya kokarinmu mu ga cewa mun yi nesa da bokaye da kuma matsafa kada mu ringa zuwa wuraren su domin neman wani abu musamman ma mai neman mulki ko dan kasuwa ko wanda yake neman wani matsayi ai iya kokari a ga cewa ba a kusanci irin waɗannan mutanen ba saboda kusantar su kafirci ne kusantar su ya sabawa qur'ani ya sabawa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk kuma wanda ya je wurin boka aka yi masa aiki ya yadda da wannan abin ya fita daga musulunci koda zai cika duniya nan da ayyukan alkhairi Allah ba zai karbi ayyukansa ba domin me domin matsafa suna cutar da musulmi maza da mata bayan wannan cutarwa kuma ga kafirci da suke gabatarwa duk wanda ya yadda da kafirci shi ma ya fada cikin kafirci ba hana musulmi roƙon Allah da addu'a ba amma an haramta masa zuwa wurin boka da kuma matsafa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi sihiri musulunci ya kashe shi mace ce ko namiji ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo wurin boka ya tambaye shi wani abu ya bashi ansa ko da bai halatta ba ba za a karbi sallarsa na kwanaki 40 ba ko da bai yadda ba ko da bai halatta ba ko ma'aikin Allah ya ce duk wanda ya je wurin boka ya gaskatar da wannan abin da bokan nan yake fada ya kafircewa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kafircewa manzon Allah ya fita daga musulunci shi yasa Allah yake cewa mutanen banza sun bi abubuwan da mutane suke karanta shedanu suke karantawa akan mulkin annabi Sulaiman annabi Sulaiman bai tsafi ba ba matsafi bane shedanu sune suka kafircewa Allah domin me domin suna karantar da mutane suna koyawa mutane yin sihiri wannan aya ta nuna cewa sihiri kafirci ne saboda haka idan kana da wata bukata bukatar mulki ko kasuwanci ko neman wani matsayi kai iya kokari ka roki Allah cewa inda alheri ya Allah ka bani idan ba alheri kada ka bani wannan matsayi wannan ita ce addu'ar musulmi baya daga cikin addu'ar musulmi cewa ya Allah ina son matsayi kaza a bani kai ta roƙon Allah kaza ana taima roƙon Allah ba tare da ka sa sharadin cewa inda alheri ba to duk lokacin da mutum kaga yana neman matsayi ya fadi ya tashi ya je can ya kama kafan wannan Allah ya sa a bashi wannan matsayi ba tare da ya sa sharadin inda alheri ba to idan ya samu wannan matsayin ba alheri ba zai adalci ba ko wane ne shi ko shugabancin kasa ne ko matsayin gwamna ne ko matsayin wani matsayi senate ko rep ko house assembly kai campaign ba hana ka ba amma ka ce ya Allah in alda alheri ka bani idan ba alheri kakka bani ka bayyo wanda yafi ni alheri kai wannan addu'a in zaka iya idan kai kai ne mutumin kwarai amma idan ba kai ba ka sani cewa Allah zai hada ka da shedan din da yake tare da kai ba da umurnin sa ba shedan ya ringa fidda kai daga hanya shi yasa kuke gani muke shiga matsaloli masu neman matsayi ba sa roƙon Allah da sunan cewa inda alheri a bamu in ba alheri kada mu samu a'a a fadi a tashi dai mu samu wannan matsayin shi yasa zaga mutum idan ya zama wani abu shikenan ya manta da mutane sai ƴaƴansa sai matansa sai ƴaƴan ƴan uwansa duk wata wasu abubuwa na ni'ima daga shi sai ƴaƴansa sai matansa wasu ƴaƴan uwansa ma ba za su samu ba saboda matar ta riga ta kalmashe shi
mutane ne su ne suke ta wahala suke ta rayuwa cikin matsala sai dai a dan gutsuro musu wani abu kadan a basu amma ba a irin abinda aka fada a cikin dokar kasa ba da zababbu za su bi ka'idar da aka shimfida na cewa dokar kasa ta bada dama ayi kaza idan aka zabe ka akwai kason mutananka abu kaza irin wurin scholarship neman aiki musamman aka ce a bude office a inda aka zabe ka na sauraron koke koke ka ringa kawo ayyuka inda za a bi wayannan ka'idan wallahi ba za a samu matsala a kasan nan ba amma ba a bin wannan ka'ida kowa sama da fadi da ya shiga shikenan maganar talakawa su ji dadi ta tare da shi sai dai ya dan ringa gutsuro musu wasu abubuwa ba dai yayi musu abin kirki ba idan aka yi gobara yazo ya dan taimaka musu da atamfofi idan zabe yazo ya dan basu wani abu amma da shi da ƴaƴansa suna cikin kwanciyar hankali cikin ƴaƴan ba wanda yake karatu a cikin a kasar nan duk a kasar waje za su yi karatu haihuwa mace za ta yi sai dai ta je England ko ta je Dubai au ba sa yi a kasar nan balle kuma wasu cututtuka wani malaria baya treating ɗinsa anan sai dai ya je kasar waje Allah ya bashi daman yin wannan din ba aki ba hana ka yin wannan ba amma me kai wa talakawanka ko waɗanda suke ƙasa da kai waɗanda suka zabe ka suka taimaka ma me kai musu anta mas'ulun amama Allah Allah zai tambaye ka shi yasa kake ganin yawanci mulkin ba albarka saboda wurin bokaye ake zuwa bokaye su ba su izini su ce ku je ku yi kaza kuma su kafircewa Allah roƙon Allah da muka sani shine a karanta ma Qur'ani ayi ma addu'a idan kana son kai yanka ba dole bane kai sadaka ka dafa abinci kai sadaka wannan shine roƙon Allah da muka sani na ƙwarai wanda ake a wannan garin ko a wannan ƙasa amma yanzu irin wannan roƙon Allah ya zama kaman ƙauyanci wurin bokaye ake zuwa ma aktharahum da Allah ka duba min da alheri ko ba alheri da Allah ka karyewa ne dan kada yazo ya wuce gabana ka sa wani ya zama bayi da farin jini a wurin jama'a ka sa in zama ni ne zan zama wani abu a lokaci kaza shi ma a bashi sharuɗa kar kai sallah na kwanaki kaza aje a kashe rai a kashe jarirai a binne dabbobi da ransu a taka qur'ani ai fitsari akan qur'ani a shimfida takaddun qur'ani ai zina akai ko ai luwadi akai a bada umarni mutum yayi luwadi da ɗansa a bada umarni mace dan tana neman wani abu daga mijinta mai gidanta za a bata sharadin ɗanta yayi zina da ita ta yadda kuma ɗan yayi zina da ita kwanan nan an samu wannan da yayi zina da uwarsa da kuna ganin laifin waye dukkan su suna da laifi amma babban mai laifi ita ce uwar saboda sharadi aka bata da kuma luwadi da madugo da zagin Allah da zagin manzon Allah abubuwan da ake a wannan zamanin abin zai baka mamaki duk muna samun labari wasu su za a ba su irin wannan assignment din sai su zo su ce mana wallahi mun yi nadama Allah zai anshi tubanmu ga abin da aka ce mana me za mu yi har mu tuba mu koma ga Allah mutum ne yana neman mulki zai duk wani abu na kafirci lokacin da aka kusa zabe musamman aka bada assignment cikin wayanda aka ba su assignment ne yazo yace malam ga irin assignment din da aka bamu amma ni na zame nace ba zan yi ba wani irin assignment yace mutumin yana neman wani matsayi ne a siyasa ya zabi samari 20 mata 20 maza 20 za a kai su Saudiya su je su yi umra a garin Makka dukkan su za su yi zina da junan su mata 20 maza 20 da kuma wasu maza 20 duk mace da namiji idan suka hadu shi ɗayan nan cikin 20 din su 10 kenan ɗayan nan zai shaida cewa sun yi zina dan ba a so a samu ai failing din sa wacce da wane sun hadu a garin Makka za su yi zina wannan ya shaida gaba ya shiga jikin gaba haka nan su 30 aka dau nauyi za su je kuma sun je sun yi umran kuma sun yi zina shi ya zamo yace wallahi ba zan iya wannan abun ba na dauka roƙon Allah ne kawai wani kuma cewa yayi an ba su assignment wannan assignment din dan kada a ƙasa ya zama cewa bayi da murya kada wanda yake gaban sa ya ki jin maganar sa
jariri aka nemo aka ajiye aka nemo allura irin manyan alluran nan masu yin aiki suka kewaye suka zauna za su kewaye shi su zauna kai shi ya zame idan suka yi shirkan nasu kowannen su in ya dau alluran nan sai ya caka ma jikin yaron nan yana raye jariri haka nan wannan ya caka allura ko dari nawa ne sai fa yaron in ya fadi ya mutu za su daina wannan shirka dan neman mulki dan neman mulki da kuma binne jaba daruruka bayan an yi tsafi da kaji ana tsafi da jaba to ana nufin wani ne cewa ya zama yana wari kada mutane su soci ya zama bai da farin jini da jaba ko mutum yayi zina da essa wata ce ta zo ta same ni tace malam ina cikin masifa nace me yace wallahi mijina ne da yata da yar kishiyata yata tai ciki da tai ciki tana wata wani jiha aka kawo ta da metron din su da malamin su aka kawo su suka kwana suka ce ga abin da ya faru ga eki shi wancan principal na wancan jiha na makarantar ya tambaye ta waye miki idan wani malami ne cikin makarantar yayi miki ki fada za mu dau mataki tace a'a ko a jihar ne a'a bana so in fadi jihar ne aka bincika sai ta fadi hakikanin wanda yayi mata wannan da aka zo aka samu ur aka ce to gashi nan ki ji daga bakin ta mahaifin su ne yake zina da su yau idan ya nemi wannan yata wanda na haifa gobe kuma sai ya nemi yar kishiyata zai ba su wani abu su sa a gaban su haka nan yata sai ta yi ciki karshe aka je aka zubar da cikin yata tana nan yanzu haka matar ina ganin ta tana nan tace me zan yi da sunan mulki neman mulki mutumin nan yayi wannan abin kuma unfortunately bai samu mulkin ba bai samu ba khasira duniya wal akhira kuma wayannan abubuwan nake faɗa muku duk anan garin ake ba a wata jiha bane duk anan garin duk wani tsafi da ka sani na batanci na neman suna na neman mulki daga yamma ya taso nan jihar Borno ake kawo mutanen banza su yi shi dan neman duniya kafirci malamai daga sahabbai zuwa kasa duk sun hadu akan cewa wanda yake tsafi musulunci ya kashe shi mace ce ko namiji kai yau idan kana neman mulki matsayin kake nema ta hanyar siyasa ko ta wani office maimakon ka sa ayi man roƙon Allah kai istikhara da kanka inda alheri ya Allah ka bani idan ba alheri kada ka bani a'a kai dai ka je ayi ma tsafi a baka wasu abubuwa ka zo ka binne mace tana neman farin jini daga mijinta ta yi binne binne shi yasa za ka gani mutum yana da mata biyu mata uku ba ruwansa da ƴaƴansa ta bangare ɗaya ba ruwansa da ɗaya matar sai ɗaya matar ko kuma mutum kaga idan ya zo wurin wacce shi namiji ne idan ya zo wurin wacce ba namiji bane ya je ya auro mace wadda take mace yar banza itasha ta sihirce shi ta raba shi da ƴan uwansa ta raba shi da ƴaƴansa da matansa ta raba shi da iyayensa wata mace kuka take tace malam gashi ɗana mabi mai biyayya ne mai addini ne amma matar ta sihirce shi bai dade da yin aure ba duk abin da matar ta faɗa yi yake yi ya manta da mu gaba ɗaya bayi da hali na ya siya mota a lokaci ɗaya amma matar da ta matsa cewa ya siya mata mota sai da ya je ya ɗau bashi ya siya mata mota amma namu naira 100 idan aka yi magana da kyar da ko fiye da haka yana yi mata yanzu sun shiga sihiri suna sihirce kishiyoyinsu sihirce mazajensu sihirce 'ya'yan kishiyoyinsu ma'aikata su sihirce 'yan uwansu a wurin aiki don kada ya samu wannan position ma aksarahu ya yi yawa a ma'aikata wata bayarwa Allah ba a daɗe ba tana aiki a ɓangaren kuɗi ƙarshe aka yi mata sihiri kuma ƙarshe mutuwa ta yi ya zama ajalinta kuma sihiri ne tabbas haka ake kafircewa Allah ko masu yin irin waɗannan abubuwa za su shigo masallaci su zauna su yi sallah su ɗau tasbi su yi tasbihi wallahi hum kafara sun kafircewa Allah duk wanda ya je wurin boka ko kuma mace ta yi wani abu domin ɓata kishiyarta ko 'ya'yan kishiyan go ko kuma don ta mallaki hankalin mijinta ko kuma mutum ya yi wani abu don ya nakasa ɗan uwansa ta ɓangaren siyasa ko ta ɓangaren aiki ko ta kowane ɓangare billahi al'azim ba kafara ko da a duk duniya ba wanda ya kai shi bauta wallahi kafiri ne ba abin da ya bambanta shi da fir'auna wallahi ba kafara
amma yau wannan abin yazo yayi yawa fiye da yadda ake tsammani saboda haka ƴan uwa musulmi ku tsaya wa kanku ku yi wa kanku addu'a kai yadda da falaki da nasi da qulhu wallahu ka yawaita karanta su duk ruwan da zaka sha ka tofa kafa ɗaya ɗaya ka sha ma'aikin Allah da wayannan surorin sihiri da ya same shi ya warware falaki da nasi kulli 11 falaki da nasi ayoyi 11 ana karanta kowace aya sihiri yana warwaruwa ma'aikin Allah ya daina ciwon kai saboda munin sihiri hatta ma'aiki sai da aka yi masa sihiri ya kama ciwon kai mai tsanani tsawon watanni balle kuma mu saboda haka ka nemi man zaitun mai albarka man zaitun yana da albarka ka tofa gurgudan abin da zaka iya ka ringa shafawa a ringa zuba abinci koda kadan ne miyar da ake dafawa a gida a dan sa man zaitun saboda albarkan man zaitun idan aka tofa ayoyi ko ba ayoyi chokali ɗaya idan aka dauka aka zuba ma wani mai drone ɗaya ba man zaitun ba automatically ya mai da shi kaman man zaitun amfanin sa hai amfani da shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Nasiruddin Albani ya inganta shi man zaitun idan kai amfani da shi ko wajen sha ko shafawa ko da ba a tofa ayoyin Qur'ani ba kwanaki 40 shedan zai guje ma yana yi zai guje ma balle kuma wanda aka tofa Sheikh Salih bin Usaimin yace the more ana karanta ayoyin Qur'ani a man zaitun the more hasken yana karuwa shi yasa zaitun din da aka karanta ayatul kursi da suratul fatiha da qul huwallahu da falaki da nasi da zaitun da aka tofa bayan wayannan surorin da wata sura da wasu ayoyi to wancan wannan na karshen yafi wancan amfani saboda zimo ana yawaita karantawa zimo albarka yana karuwa haske yana karuwa ku yawaita yin amfani da su masu sihiri sun yi yawa masu yin sihiri sun yi yawa ba a roƙon Allah kamar yadda Allah ya faɗa saboda haka wanda yake yin sihiri dan tankasar da dan uwansa ko matar da take yi ko wani wanda yake yi wa dan uwansa wurin aiki wallahi gwamma ya daina sallah dan sallanka izgilanci ne ga Allah saboda haka mu nemi mulki mu yi kasuwanci mu nemi matsayi ta hanyar da Allah ya yadda kada ka ce kai ko ta yaya sai an baka wannan matsayi ko ta yaya sai na zama shugaban kasa sai na zama minista wallahi ina son in samu office kaza ina son a bani officein commissioner ina son a bani officein director kaza a'a ka ce inda alheri inda gaske kake in ba alheri kada Allah ya baka duk wani abu wanda ba alheri ya Allah kada ka ba mu shi Allah ya gafarta mana zanubanmu. Wayanda suke yin sihiri Allah ka sa imani cikin zukatansu su tuba su koma gare ka. Wayanda suke yin sihiri ba su da niyan tuba ya Allah duk sihiri da suke ya Allah ka mai da shi zuwa kawunansu. Allah ka kare mu da kariyarka. Duk wanda yake nufin mu da shari ya Allah ka shiga tsakanin mu da shi. Allah ya tabbatar mana zaman lafiya a kasanmu da jihohinmu gaba daya wa kumu ila salatikum.